marhabin izuwa tashar Hausa Room 24 TV. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Wallahi in gaya maka daidai ma da la zuma roƙin nan. Wayannan suka zo gaya maka suka buɗe ma sojojin nan suka sa maka ta. Suka yi Wuta kawai kai ta buɗawa. Suka yi mai kace? Suka buɗe masu wuta. Su yan ta'adda kenan. Yan ta'adda suka fara buɗe ma wayannan sojojin wuta. To wani hali ake ciki yanzu? To yanzu dai alhamdulillah komai ya laba. Sojoji sun zo sun abin da sun su. To an saki asarar rayuka wurin? Gaskiya akwai mutum biyu da na gani wani ta wurin. Cikin barayin koko cikin jama'a? To ban sani dan na ga ko barayin ne ko jama'a. Ban sani ba dai tukuna. Amma na ga mutum. Da daidai wani lokaci abin ya faru? Misalin 7:30 ne. Daga 7 zuwa 7:30 abu. Har kusan 8. Na daren yau? Daren yau. Kai kana daidai wurin lokacin da abin ya faru? Muna zuwa an fara abu. Su yan ta'addan daga yana suka fito ne? Mu ba mu sani ba, ni dai na wuta kawai muka fara sai na sauka na gudu a abin da da babu da abin ya lafa ke da babura suke? A'a ba da babura suke ba. Da mota suke? Da mota Allah da suka fito. To ku ina kuka yi lokacin da abin ya faru? Ni zan zo nan zuba ne daga mina na fito zan zo nan zuba. To sai kuka yi yaya? Mun gudu ne. Mun shiga cikin wannan anguwa mun bar motocin baki. To da ka koma ka ɗauko motar naka? Na ɗauko mota yanzu na zo zuba kenan. Na'am. Amma har na ɗan abu na ɗin ƙafa na wallahi ina da kamar na ɗan samu targaɗe a ƙafa na. Na'am, amma da jami'an tsaro sun je wurin? Sun je gurin. To Allah. Ai da suka je ne muka ga abin da yake ciki da kyau da kyau. Yasa na samu abin da ɗin kira ka. Allah ko mun gode kwarai. Amin ya rabbi.